Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri inda muke bayani akan shawarwari da ya kamata a bawa mai ciwon siga wanda ya ƙudiri niyyar yin azumi akan matakan da ya kamata ya ɗauka lokacin azumi ɗin, musamman abin da ya shafi magunguna. A wancan shirin mun ɗauko zancen magani kamar metformin wanda muka ce ana iya shan sa kamar sau 2 a rana ko sau 1 a rana, ma ya danganta ko mai 500 ne ko mai 1000 ne. Har muka ce idan dai mai 500 ne kuma shi kaɗai mutum yake kai kuma yana sha sau 2, to wannan a yayin azumi ba wata matsala, sai ya sha guda 1 bayan ya yi sahur, 1 kuma bayan an yi buɗe baki. To misali idan kuma mai 1000 ne fa, to shi ma dai za a iya shan shi kamar haka, amma wani lokacin an so na asuba ɗin misali sai a rage a mai da shi 500 maimakon 1000 ɗin, sai a sha bayan an yi sahur. Shi kuma mai 1000 ɗin wanda kamar da safe ake sha sai a sha lokacin buɗe baki. To akwai kuma nau'i na wannan magani wanda shi yana zuwa ne wanda an yi masa wani sauyi ta yadda a hankali yake shiga jiki, wanda ake kira SR ko kuma a kira shi XR da sauransu. To irin wannan misali a ce mutum gabanin azumi yana kan mai 1000 ne a rana, to haka wannan ma zai iya shan sa lokacin azumi a lokacin buɗe baki, bayan ya yi buɗe baki ko kuma bayan ya yi sahur. To akwai kuma magunguna da suke masu ƙarfi waɗanda sukan saukar da siga nan da nan. Idan dai ba wani dalili ya sa ba za a iya sauya magani ba, to akwai magani da ake kira glibenclamide wanda yake da ƙarfi sosai. To an so kafin azumi a maye gurbinsa da wanda bai kai shi ƙarfi ba, wanda yake kuma mai gajeren zango. To idan an yi hakan, to shi wannan za a sha ne lokacin da za a yi buɗe baki. Kuma idan na ce buɗe baki, ba ina nufin daga an kira sallah kawai sai mutum ya sha ba. A'a, idan aka kira sallah kamar yadda na yi bayani a baya, ka samu ɗan itace ka ci, to sai kuma in ka yi sallah ka zo za ka ci abinci, to sannan za ka ɗauka tamkar kamar da safe ne magungunan da ake cewa ka sha kafin ka karya, to a wannan lokaci za ka sha wannan magani. Kamar akwai magani da ake kira glimepiride wanda zai yi ko 4 kake sha, mai 4 ko mai 2, to duk wannan idan mai 4 ne, to haka kafin ka ci wannan abinci bayan ka yi sallah ɗin ka zo ka zauna za ka ci abinci sai ka sha. Amma mai 2 ne shi ma sai ka sha da sauransu. Idan ya kasance har sau 2 kake shan shi wannan magani, to gaskiya yawanci akan dakatar da wanda za ka sha na dare ɗin a yayin da ba a azumi, wanda yanzu ya kamata ka dawo da shi lokacin sahur. To sai a janye wannan, saboda kasancewa bayan sahur shiga cikin azumi za ka yi, to sai a ce ka sha iya wanda da safe kake sha, amma kuma shi za ka dawo da shi lokacin buɗe baki. To kamar yadda na ce akwai rukuni na waɗannan magungunan, amma waɗanda suke da gajeren zango wanda kuma ba su da ƙarfi sosai. Akwai wanda ake kira glyclazide MR, irin wannan shi za a iya shan sa lokacin buɗe baki bayan an yi buɗe baki. Shi ma magani ne mai saukar da siga, amma kuma yana da gajeren zango, saboda haka haɗarin a samu siga ya sauka ƙasa da abin da ya kamata ba shi da yawa sosai tattare da wannan magani. Akwai rukuni na magunguna wanda suka fito kwanan nan waɗanda ake kira SGLT2 inhibitors. Akwai dapagliflozin, akwai empagliflozin. Waɗannan magunguna ne da suke da tasiri sosai wajen rage siga, kuma sukan taimaka wajen yin rigakafi daga samun wasu illoli da shi kansa ciwon siga yake ga sassa daban-daban na jiki. To ana iya amfani da su a lokacin azumi, amma a shiri na gaba za mu yi ƙarin bayani akan yaya za a yi amfani da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.